Ni musulmi ne ma. Saboda na ganka da wani yarba tuna akai. Wannan lokaci ne. Wani yaran lokaci? Duk yana nan kawai ne shi yasa ba ta. Wallahi to ni duk abin da zakai ni dai dan hila ne ya hika. Haka sun ci ta fa ina mata kasa. Ni wallahi ba san ka kada ma da kai. Kini ma. Eh kada ni. To ni dai ban san ka. Ka ware ka wuce ka bani wuce. Wuce. Zan dawo gobe ba da. In ka dawo sai na sa dan fulani ya ma mun ku. Saboda ka ga wannan tashin zaman lafiya da mutashi to wallahi tabbai sai ya she saboda ya shiga hankali to saboda ka gani in kula an saboda tarbiya an samu ya yakana gaskiya da zaman lafiya farko da ka ta gani kada a she ku ne ku ko a baki kawai da matsala a gaskiya ne to ina ga ya mana duka mu ya kamata mu tsaya mu to amma me ke faruwa ne ne ni dai ban shan kan ko bai ba ko ba ka da ba ina da shi a wata to to Allah ka ga ya ma dan uwan ka zauna ka ba to amma ni abin da nake so ashe an yi sharki ya kira ba gware to amma me ke faruwa ne zan ashe an za a kira mu ashe mu muke kawo gaban Sai da kakkaje ki. Wallahi sai kai sarka. Bari in ga miki wallahi sai da kake zan yi. Sai da kake da ke in huta. Wallahi ni ban san shi kuma in ka bani shi da ke so shi da kake so in ya so ku yawo ranki kashe shi. A wallahi kashe shi zan yi. To sai kashe shi. Za ki ga ina da ni ba. Na dai ga miki. Da kai da gobe na riga ga miki. Kashe shi zan yi kuma da hilan ne kashe shi. To Allah baki sa. Kuma hilan gonan ne na karnar kamar laka. Wallahi je yanzu ga dan hilani tu da garken shanan nan biyu. Mutumiya na Afiza. Na wuni.
Me kai dai dai yana magana me yasa kuke yin shuka sai mai da ke kyo fa kyo kai shuka sai mai da bila ce ina sai sa shanu rabi ne ha ina sai sa shanu yayi ina za mu kiwon ba waran ba kana gaskiya in kana so fa ku ba yin shuka sai mai da bi dala iya no in kana magana ina bayyantan ka be rabe ko ba haka ba magana gaskiya amma in ka ga ungin na magana ni hirgita ne yake sai ta turo mini ido don si kwance da hankali kuma gena ne da sai kai magana mai zai ka na dogari ba sai ka bayyace ni yanda zan bayyace ka ba amma ka turo mini ido kai je ido dole in ji tsoro to in bai yanda zaka ji tsoro ba kake so yi an ce an ba kowa hitan mu kowa da haƙin shi sai ka shuka iya bakin gonanka kar zalama kai ka sai ka je kai a saman inda turba yake ka san su hilani ba mutunci gare su ba kai a gonanka sun cinye balle an zo an hitar da iyaka iyaka wa kace saboda a zauna lafiya kuma ka je ka bi su ka shuka ya zo sun cinye ba kuma sun cinye abu ya zama abu magana an kashi dade wallahi shi yasa kaga ina yi maka magana mu dai an samu da zaman lafiya kuma kaga zaman lafiyar ma shine muna so komai ya daure saboda haka a ja masu kunni duk inda labi yake a sake muna labi mu bi da shanu in ba haka ba wallahi ware wadu haga gauru mun dai rinke dade ya fadi da Allah ku bai yin shuka sai mai labi in kuna yin shuka sai mai labi na saka wannan filani zai sa shanu su yayi yayi kiyo mu ma muna so haka nan mu samu ya samu muna cin nama mana shikenan ma abinda sai mai gari ya fada to shi ne zan yi aiki an she ka bari rabi kake ka bari dan bari Me gida? Sao
Waya go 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 go. Na kwana. Na kwana. Lafiya. An tashi lafiya. Lafiya. Ya gidan. Lafiya. To ya kike? Alam alam. Madalla. To sani. Na ce ka tashi ne kuma ka tsukunna dalla. Kai ne. Shara zaka tashi kamar ni. To ba ki bari kai auta ta dawo ta yi shara. Eh auta? Zaka je kai sharan ne ko ba zaka yi ba. Waya, je ga tsuntsiya nan. Bana musa ba bana ce a'a ba ai za ku gane kurin ku a gidan nan a'a karki damu ai ba zaki ci kuma Allah da abin da yake so za mu yi Allah da ganin ma har har sai ma kamar shara da kyau fa kar ka sake wannan sharan da yar ba ba irin shara kuma za mu yi ba da hankalin ki to ko da yake bar wannan sharan je na taro ni kola nan cikin daki ka je ka dan tattaro ka zo ka wanke je wannan kaya na nan cikin daki to shikenan to shikenan karki da mu zama ki da abin da yake ni ma yanzu ni na zama sarara ni kike da lokaci yanzu za ku sani na jinne cikin sadaya in sinziya madauri daya kabilanci ya yara yalan naka ya talo ne majalla sanni ya galan lahiya to Allah sa da lahiya to to lahiya lo ba lahiya ba to ka ji magana da ba kaga na duba kai can ban ganka ba eh kuma haka bane tunanin idan same ka a gida sai kuma gashi na ganka a bayan gida wallahi na dan ji cikin na ya dan abin ce bari in je gida dan abin nan to wallahi eh don Allah na zo ni neman taimako ne eh an san ku manya ku ne aka ce shugabanni a biyu ku a biya Allah wallahi haka ne wallahi na zo neman taimako ne na bashi na 10,000 ina so da zan sayi koyen doya to ci kuma ba za ka samu ba ba zan ce za ka samu ba amma ina da sharadi koda na baka kudin nan in na baka yi wata daya sai ya kai 20,000 20 kuma in ya kai wata biyu ya kai 30,000 to kudi da ruwa ne ni dole ka bani riba in na ba kudi na ya kara kwana gudun ka ba zan samu 20,000 ina ga boka same su nan in ka je kashe su zaka yi za mu jiya ne Allah ko wani Allah ka kawo kase kwaren doya daya ka je ka jiya ka san ku kwaren zai do amma dai Allah ya ku kuni mai taimako ai ai taimakon yanzu ga ai ka taimake ni in taimake ka ne haka eh in babu taimakon juna ai ba za a yi taimako ba haka eh zan taimaka maka amma sai kai ma in ka san zaka dauki sharuɗa na da zagin da ya maka in ya maka to in bai maka ba sai ka sallama ka tsara gaba sha godu mana ta maji dalu a gode shegwe kafu ka zage ni Allah ka zage ni Allah da ban zage ka bai ya zan gugulawa kudin da kike sai kun taba kwari kwari nan da ku ne ai ka gairo ga sai Allah ko zaki na gaje ai na zan zage ka wanda ya zo neman taimako abin ne ya yi wani iri je dole haka za a anshe shi ai amma da taimako eh za a taimaka maka eh kuma Allah ya taimake mu amma ka yadda da abin da nace durin wannan ka yadda durin wannan na ce durin wannan ba da kai na ba to to abu ya bin mamaki wani abu ya zo ai jona Allah ko da ni kake yi yanzu ka yadda ba da to to za a duba kuma za a baka Allah ya taimaka sosai ba da ma za a duba za a baka ha saurayi na ne na kace saurayi ki sauranto wane ne alhaji yaya na ne na gaishu yaya na wani shi zo wurin yake ka ya gama da diyanka ya dawo gida shine Allah sai kai ba ko gamla yake na za ka da saurayi da yayan ka to kai ne munafiki kin kai ka zo zuga yaya na kenan kai ne munafiki kenan wa ana magana kina magana yanzu ka ga wanga wai saurayi na ne wanga halitta eh wanga halitta to kai kace ai to da miji ba kai Ya gaishe ni kai. Ah! Ko ji mutiga? Zo. Ba ku yan banza. Ka gaishe mana. Ba sai ka gaishe. Ya zo bane magana. Ka gani? Kai. Ka gani ya mun dinga?
shine yana ture won ga gaba kai wannan naje haka na ci mai dariya na shine ya mure yana ce kai ma haka ne muka gina ya mun nuna shine ya dawo gidan ka dago da baka da mutunci baka da kirki ba shi mai nuna shin ya mure shin ka zo ka kuma shine na yi ai ka ba haushi fa imana ina shin ka shin kai ma ba ku a cikin yan uwan gaida ne ba mata ne to tun da Allah ya kai ka dole shikenan ba kai ka kawo ka shi Allah ya kawo ka nan to ai na ganin na shin ka kawo shi aure kai ka sani kai sai wallahi sai na mun hada kana dubula ya mashi ga ya mashi in ka ba shi aure kai ne ka sani in ka da zo ku ne sai makalamai ban ka ce man ya mun ya ja shi fuje da Allah ga shi shine yana ja shi ga ga alama din na ga wai shi wanga wai shi ta gidana ba kai mai shukunci da Allah ka ba shi aure ka lalace to ma ka ta zan ba shi dan ba wai yanyana ka kore ma ka wuce bari Allah sai Allah ta gari yazo hada jiriya da kai ka kyale shi Allah sai hada shi da Allah ka kore shi ka kyale shi hada shi da bari hada shi da hukuma mu yi abin da ya kawo mu bari hada shi da hukuma nagode kira shi banza shi ayi sha wani zai hada jiriya da kai kallo Allah bai nagode ga babban turo yara ka turo yaran ka su zo su ka zo ka mai ta ga shi ne kai ga shi ta ta ba za ka re ba za ka da an saba an saba tun Allah ga ne ka ci ban ka Allah ya gama da na ya zo naka mun gane zai zo wurin su ka naka ya da zura da kai to maka Allah wallahi yau ne na baci kana na kuna mu je mu abin da ya kawo mu da Allah ka ji ko nan muri nan ne shine yana nuna mai shugaba ya mun nan ba ya da kirki ba tun ga jaje shi kaman kosai shi ya san lugu da sako wanda zai kai mu ko waya ne zai ci uban shi ka gani ya Allah ta ci uban shi a kasa in ji haka yake shikenan wuri ya lalace ai za mu sai da zamu da shi Allah zan sa a kama shi haku wai da ya kama shi Allah ya taimake ka mai abin da ya dace dan wari na'am rai na riga baci kai hakuri ne me ba za ka samu kudin ba ai yaron ya riga bata mare Allah ba za ka samu kudin ba ya jara maka in dawo da shi kenan ka dawo da shi ya karba ta mare to wanda mai magana gem da gem a baki kuma ka yanzu ka kawo ka ce ka mai magana gem ne di bauta gem ne di bauta ya di bauta gem ne di bauta kai dai ci ju ba wanda mun sani wanda yana lalace magana ba ka bari ta hankali yanzu zuciya na riga ya baci ku komi sai muku gwari gwari yanzu dai ba za ka samu kudin nan ba Allah ya dawo da yaro bai lalace a ya dawo maka ne Allah ya dawo gidanka kana babba kai magana ka dawo da shi guda biyu dan gwari akai ni gana kan ma kana so ka abin nan Allah ba zan baka ba ba zan baka ba ya da jaje Allah dan dai kana so ya sha ruwan banza a to ka je ka zo kasa cikin mana ka karbo wani kasa cikin mana nagode eh ko ka zo a gushi dama an ce mallam Bahaushe in dai ka san da cewa in dai zai mun nahinci shi ma ya san da cewa bai daidai ba an ga maka akwai abin da zaka yi an ga